sasanta sani sanar da warmu da juna. Bakin da Allah ya saka shi biki ba shi abinci ya ci. A so da kai muka sasanta shi ne silar haduwar mu da kai. A so da ke yau mun samu kamar kini ban samu ba. Ciwon da ke damun zuciya yana ƙara ci a gaba. Domin a kullum burina na gani ni da ke a gaba. Fataucin so